Jama'a assalamu alaikum. Masu bibiyan mu a wannan kafa tamu ta Gaskiya Ɗaya ce TV. Muna sanar da ku cewa daga gobe, jama'a ta wannan kafa tamu mai suna Gaskiya Ɗaya cikin satin da za mu shiga nan, muna farin cikin sanar da ku cewa za mu daga fara ɗora muku shirye-shiryen mu masu ƙawatarwa da kuma ilmantarwa gami da nishaɗantarwa. Sannan kuma wannan kafa tamu ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen daɗaɗa muku mabiyan mu, musamman a wannan kafa tamu za mu ringa kawo muku labarai na soyayya, mashahuriyar soyayya, ba irin soyayya ta ƴan gayun yanzu ba. Za mu ringa kawo muku soyayya ta gaskiya, saboda haka ku kasance da mu a wannan kafa domin jin daɗin shirye-shiryen mu. Sannan kada 'yan mata su ji cewa na ce soyayyan gayun yanzu su ɗauka cewa su ma soyayyar su garanti ce. Saboda haka soyayya za mu kawo muku yanda ya kamata a ce mun zama masoya da sauransu dai. Ku kasance dai da mu.